Ku yi subscribe a YouTube channel namu mai suna Nafisa Bet domin kallon ƙayataccen shirye-shiryenmu. Ina kwana. Kwano, dalla ta matsa ka bani wuri. Wai shi a ce mutum ma bai da aikin yi sai shaye-shaye. Bayan yayanka ya hana ka? Yayan nasa zai dawo aiki. Allah sai zai sani ka a nan wajen. Ba dai ni dai ka raina ni ba? Ni ban san maka magana ba. Ko kunya na baka ji a gaba na kake shaye-shaye. Yayanka zai dawo aiki kuma zai sani ka. Zan ba ki shawara da Ka fara ba kanka shawara tukunna kafin nan ka bani. akwai wani wannan roba wanda karuwai suke a cuci maza da shi. Sweet! Yaso zai amfani ki. What? Yanzu wannan maganar da kai me kake nufi? Ba zan ce maka komai ba, Allah sa yanka ya dawo ya same ka abba. Antimu. Ya kai. Lalla na aljihuna yake. Aljihuna lalla nan. Yau ma aljihun kake nema? Aljihun riga nan lalla. Ba ga aljihun nan ba? To ci gaba da aiki. Ci gaba da aiki. Antimu. Baki wani labari ne. Labarin ne kuma za ka bani. Akwai wani giwa yana sayayya da tunkiya. Sweet! Sai kura ya shigo zawarcin tunkiya. Sai giwa ce bai dawa za a cinye tunkiya. Sai tunkiya kawai sai kura ya cinye tunkiya. Labari ya cika ji. Ya baki dariya ba. Ai wannan labarin sai dai sa ni kuka wa dariya ba. Dan Allah ki dariya. Irin wannan labari mai daɗi haka nan. Ki dariya dan Allah. Ba zan yi dariya ba. Dan Allah ki dariya. Ba zan yi dariya ba, ko ana dariya dole ne. To labarin akwai daɗi ne Allah. Wannan labarin ne da daɗi? Antimu. Dan Allah ki dariya. Dari nan dan fita ne. Antimu. Sai ka dawo. Yare antimu. Yare antimu. Allah ya baka lafiya. Yawwa, da ba kowa yanzu idan nan ba kowa masu gidan sun dan hai ga akuya ga kura. wani malai wani ga akuya ga kura ni ne akon kai ne kuran kenan. na kwana. Yanzu karfe 1 rana ina wuni lafiya ƙasa. Ya Suna gida. na zo. To ka zo mi zan ma? Ko kai na je mun rabu da kai a gidanku yanzu ka ƙara biyo ni kuma. To ai na zo an sani. An san me kuma? Ka zo man da shi ko ka zo an sa? Wannan na zo ma da wani abu ne mai daraja ko sai ka wani shi. Sai ka rike wannan ko. To ka mu ga abu mai daraja. In ya kai daidai darajan kai in baka wayarka. Dan ina aljihun rigan nan ne da Allah, rigan nan na da rashin kunya Allah. Kai kullum aljihun nan bace shi gashi nan.
ni ban ga wani abu mai daraja ma aljihun nan ba. Hai. Wannan fa ni fa sauri nike wallahi tsakanin da Allah. Gashi sai ka ban wayan da Allah. Kaga ana ta nema na a wayan ba a samun Allah. Sai dai matsalan wannan kuma layi baya hawa. Kai wannan nawa banya ne wa. Kai Da ita yake abin da yake ci abinci. na ci uwarka shaye-shaye cokali ne fa. Sai nawa banya ne. Na ma'aurata ne. Ka ban wayan da Allah sai ka ban sauran canjin. In ka rike sai ka ban sauran canjin. Kai cokalin karfe ne ba na zinare ba ne. Shi ne ya ta yi. In baka waya ka ban cokalin naira 50. Shi ne a bakin kudin ka wani dama. Abin 3,000 kuma yanzu kana bani abin naira 50. Wannan Ya mana naira 50 ake sai da shi gashi na a kasuwa. to garka da mu. Na bar ma canjin wallahi kawai. Ya rike kawai ka ni damuwa na wayan ne yayi. Halin gidan nan da na riga ba kowa a gidan nan na riga na fito amma da an samu ma abinci ka ci da cokalin nan. An ban da shi ba abin da zan iya samu ma. Amma tun da haka ka rike cokalin ka ni ba abin da zan yi da cokalin ba. Ba za ka ban wayan ba? Wai ya za kai. Kai Allah wuce ka ban guri Allah. Ka taimake ni Allah. Na wayan nan Muhammad ne ta siya mun fa. Ka san Muhammad tana ƙauye ne. Sai na rinka kiranta ne na dan jin muryan tana dan ni ne ma dan jin muryan ta ne ko kai ta ne ma ta ji. Tun da haka ne ka sako uwa a ciki kana ji shawaran da zan ba ka san mahaifiya ba abun wasa ba ce. To yanzu tun da haka ne a buge kake amma dai ka san mahaifiyarka da tun da haka ne ka je ka ɗauko wani abu mai kyau wanda kai darajar naira 3,000 a gidan yayan nan naka. Gidan nan ba za a rasa abubuwan da za ka ɗauko ba akwai tafileza. Ina za ka iya neman kuɗin da za ka bani sai dai ka sato a gidan ku wallahi. Yanzu wani wayan mana sai in kawo na samu. Sai dai ma flashin ɗinta kaɗan ka ganta wallahi ba zan baka ba. A dai ganta ko da idan ka wallahi ba zan baka ba ya kawo kuɗi na ko ka mu abin da kai kuɗi na gaskiya. To ka ara mun mashin ɗinka na sayar sai mun baka kuɗi. Kam. Akuya mai shayi sanga yan baba da shayi sanga ayye lalle yare ayye lalle marabu mai aya wanne ne wani sai dan wani dan baba da shayi sanga Antimu